To fa, masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab da biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon. Don jin irin yadda 'yan kwankwasiya suka fito suka mai da zazzafan raddi zuwa ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara bayan kasancewar irin yadda zazzafan labari ya fita tare da bayyana cewa Naziru sarkin waƙa ya bayyana zazzafar waƙarsa akan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara mai zagin manya. Wanda a yanzu haka dai babu shakka masu sauraro za ku ji mu dauke da zazzafar rahoton wanda muke tafa da shi, sannan ku kuma ji irin yadda aka samu wani jajirtaccen jan wuya a jam'iyyar ta NNPC ya mayarwa da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara raddi da kuma zazzafan martani wajen ganin taɓa malam Isa Alfan Tamude. To masu sauraro dai a yanzu hakan sai ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon. Sai dai amma kafin nan muna mai ƙara tunatar muku idan wannan shine zuwan ku na farko wannan shafin namu mai albarka, ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ku kuma danna ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ku dinga samun labaranmu kai tsaye waɗanda muke ɗauke da su ɗin da zarar mun ɗora. Babu shakka da ƙarshe dai za ku ji cewa kasancewar irin yadda magoya bayan mawaƙi Naziru sarkin waƙa ke bayyana cewa tabbas Naziru sarkin waƙa ya fi Rarara mutunci da kuma adalci. Haka zalika kuma ba za a taɓa kawo tafiyarsu ɗaya da Rarara ba, kasancewar irin yadda Naziru ke ganin girman manya yake kuma girmama na gaba da shi har ma da malaman addini. To a yanzu haka dai masu sauraro sai ku gyara zaman don jin irin zazzafan raddin da ɗaya daga cikin 'yan kwankwasiyar ya fito ya zuwa ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin, sannan ku kuma ji dukkanin irin zafafan kalaman da ya mayar akan mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Babu shakka a yanzu haka dai ga cikakken rahoton sai ku saurara. Wallahi tallahi Rarara in baka sani baka sani, baccin malam Fantami ya fi sallar babarka. Kuma da kake kiransa da mahaukaci, wannan tsohuwan mai baki kaman bakin alade ita ce mahaukaciya. Domin a musulunci Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana fa in iftum fa aqibu bi misli ma uqiftum bihi wala in sabartum lahu khairul lisabirin. Mu ba ma cikin waɗanda za mu yi hakuri ka ci gaba da cin mutuncin malam. Siyasa riga ce ta yanci da kowa yake da damar yayin jam'iyyar da ya ga dama. Yayi jam'iyyar ku kun hana shi takara, ya koma ta jam'iyya an ba shi takara.